Assalamu alaikum jama'a. Zan iya cewa ban taɓa yin bidiyon da ya kai wannan muhimmanci ba. Kamar yadda kowa ya sani, tabbas na yi bidiyo a baya akan abin da 'yan ta'adda suke mana kuma gwamnati tana ji tana gani. Tabbas abin yana ɓata mana rai ire-irenmu, kowa ya sani, da wanda yake da iko da wanda bai da iko. In dai matashi ne kai za ka ji ranka ya ɓaci. Yaushe za a ce mutanen da ba su kai sun kawo ba, 'yan ƙalilan suna cin karensu ba babbaka, kuma gwamnati ta zuba mu ido wanda ɗan ƙaramin alhaki zai iya yin abu a waya, yana inda yake, yana ɗakin babarsa za a zo a ɗauke shi, amma su da za su yi postin su kira waya a kawo musu kuɗi a yi kaza duk ba a san ina za a je a neme su ba. To dama mun ce za a ƙirƙiri 'yan ta'adda kala da kala, to amma kira ni yanzu a waya, ina ɗaya daga ciki. Ashe shirye-shirye ma ya yi nisa, ni ban sani ba. To kamar yadda nake so ku sani, duk wani matashi in dai ya yadda ya amince cewa ransa fansa ne ga ƙasarsa, domin iyayensa, domin 'yan baya ƙannansa da 'ya'yan wasu da za su taso su ji daɗi a ƙasar nan, to fa mun shirya. Wallahi na amince 100% kuma ina goyon baya akan mu za mu tashi mu yaƙe ku, tunda ba za ku iya kare mu ba, za mu tashi mu kare kanmu. Za mu kare kanmu bi iznillahi ta'ala. Wannan ina mai tabbatar muku da cewa ni ina ɗaya daga cikin 'yan tawayen da aka ƙirƙira na Najeriya. Za mu fara yaƙi mu ma da gwamnati, tunda mun fahimci cewa gwamnati kun fi jin tsoron wa'inda za su ce su ne muku tawaye akan wa'inda suke muku biyayya. To biyayya mun daina yin ta a gare ku, tunda ba mu kuke so masu yi muku biyayya ba. Wa'inda suka fanɗare ba sa son zaman lafiya su kuke lallaɓawa, su kuke so, su kuke goya baya. To muna ɗaya daga ciki, saboda haka duk tsaronku da kuke tunani ba ma so ku rike, kamar yadda muke shaida muku cewa hatta wa'innan 'yan tsirarin da suke mana iskanci, to fa mun shirya faɗa da su. In dai sun shirya, mu ma mun shirya. Wannan ba wasa bane, da duk wani mai irin ra'ayi, dan girman Allah a taimaka da sharing bidiyon nan. Muna nan za mu sa lokaci, da duk wani mai irin ra'ayi na ya yadda ya amince zai iya ba da rayuwarsa domin ƙasarsa, to fa ya shirya kuma ya tabbatar da cewa ba gudu ba ja da baya. Ƙasar nan mun kai ƙadamin da wallahi ba wanda ya isa ya fito ya gaya mana mu ji kowaye shi. Iyayenmu ne za su gaya mana, to mun ba su haƙuri, su yi haƙuri. In dai mu ne, su yi haƙuri da mu, su yi haƙuri da mu. Abin da ake yayi yawan da ba zai lissafa ba. Duk lissafin ka ba lissafin da zai kamo lissafin da zai baka lissafi a cikin abin da ake yi a Najeriya. Ba wannan lissafin da zai baka lissafin, babu shi. Saboda rainin hankali, ku duba kwanan nan aka kashe bawan Allah nan, social media ta ɗauka. Wai kafin sa kun san adadin mutum 1000 nawa aka kashe, wanda su ba kowa bane, ba a san da su ba. Wani a gabansa an kashe mahaifinsa, an kashe babarsa, an kashe 'yan uwansa, an kashe matarsa. Da a ƙasar nan fa, wannan wai mai gata ne ma, saboda yana da mukami a gare shi, yasa da aka yi hakan har duniya ta ɗauka aka sani. Wallahi wa'inda aka kashe musu iyaye da 'yan uwa wanda ba a san su ba, labari ma bai zo inda kake ba, wallahi ba za su irgu ba. Kuma sai a ce wai gwamnati duk ba ta sani ba. Sai a yanzu kenan da aka yi na wannan su kasancewa mutanen nan suna yin haka ba tun yau ba. Abin nan na Najeriya rainin hankali ne, kamar yadda na faɗa, setup ne. Domin in dai za a ce ga sojoji a Najeriya an ƙirƙire su domin su samar da zaman lafiya, kuma sun kasa, to ba su da amfani. Kamar yadda na ce, a soke su yafi, a daina wani mukami. Kai ni fa in so samu na, hatta wannan gwamnatin taku ku haƙura, tunda me amfanin gwamnati? Duk wannan tsaro da lafiya da waye ku bayar, ba kwa bayarwa. Don haka a daina mulkin, kawai a zauna ba mulkin, kowa ya kare kansa. Domin a Najeriya ba wani mai kare mu in ban da Allah, kowa kansa yake karewa. Don haka ina ba da shawara akan cewa tunda ba za ku iya kare mu ba, mun zaɓe ku ne domin ku yi mana haka, ku kare dukiyar mu, lafiyar mu da duk wani abu namu kun kasa, to ku haƙura da mulkin, ku ce kun sauka, ku bar mu kowa ya kara zuba, kowa ya kare kansa. Ya fi sauƙi, domin ba ku iya kare mu. Ƙiri-ƙiri har gida za a zo a ɗauki mutum, ko a zo garinku a hana ku dukkan wani abu, kuma ku ce wai ba ku sani ba. To wallahi ni na ji daɗi da na tsinci kaina a wannan tafiyar. Ina nan mun shirya, billahi lazi ba gudu ba ja da baya.
mun yadda mun amince ko da ranmu zai fita akan dai ƙasarmu iyayenmu su zo su ji daɗi ko ƙannanmu ko wasu su gyaru, to wallahi mun yadda mun shirya. Don haka da duk mai irin ra'ayina ina so ku yi shela, ku yi shiyarin, muna nan mun shirya. Wallahi yaƙi da ku yanzu muka soma, tunda kun fi son masu faɗa da ku, to za mu yi. Ba ta kanku za mu fara ba, za mu fara ta kan su 'yan iskan, kuma za mu dawo gare ku, don wallahi ku ma sai mun addabe ku, sai kun yi dana sani billahi allazi la ilaha illa huwa. Da duk wani mai mulki nake a ƙasar nan da ku nake, wallahi mun shirya, mun yi komai tsaf. Za mu sa lokaci mu ga wanda zai iya tare mu, za mu bayar da lokaci, komai za mu yi a ƙa'ida, za mu yi shi. Ba tsoro muke ji ba wanda muke jin tsoro. Duk abin da za mu yi sai mun sanar, mu ga ɗan iskan da ya isa ya dakatar da mu, mu ga wanda zai iya hana mu. Raina hankalin ai yayi yawa, haba.